Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun mai sauraro. Labarai da su. To fa rikici ya barke. Yanzu muka samu labari cewa rikici ya barke tsakanin Rarara da malaman kasar Najeriya yayin da suka fara yi masa tofin alatsi ne akan wata waka da yayi mai taken jagaba shine gaba. To mai sauraro muna tare da cikakken wannan batu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. Kafin mu je ga labarin kai tsaye mai sauraro barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. Kamar dai kullun yadda wannan tasha ta mu ta ku da saba kawo muku zafafan labarai, to yau ma wannan tasha ta ku mai albarka mai suna Arewa TV Star ta leko wani batu ne da rikici ya barke tsakanin malaman kasar Najeriya da Rarara a kan batun wakar da ya yi wa Tinubu mai taken jagaba shine gaba. To mai sauraro muna da bukata guda ɗaya mai sauraro zuwa gare ka mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar kararrawa za ka samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. To mai sauraro bari in daddage in harba ku zuwa ga ma'aikatanmu domin sauraron wannan zazzafan labarin daga wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Yanzu muka samu labari cewa rikici ya barke tsakanin Rarara da malaman kasar Najeriya a kan batun wata waka da ya tasa mai taken jagaba shine gaba. Rikici ya barke. To mai sauraro mun gode da kallon wannan shata.